inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Kamal ya tafi. Kamal ya tafi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai babban direba sai kuma ni Sausa. Ya Allah. Ai duk ba sa jin Kamal mutumin kirki. Ka tafi ba? Na tafi Lagos neman kuɗi na gaba zan iya al'adar nan tasu ba kawai na dawo. Ka san me yake faruwa yanzu kuwa? To zaman makokinka ake a layin. Kuma kuje kuma. Ina wannan abokin naka wannan farin nan da ka je ka liƙe masa. Walidin shi. To yanzu magana da nake ma ya je ya ga wannan budurwar ta ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها اللهم. Kana mai kuɗi baka bada zakka baka taimako tunaninka kai kaɗai Allah ya fi so da ya ɗauka ya baka to bari ka ji ya baka ne domin ka taimaki wanda ba su da shi. Idan kuma har baka taimaki wanda ba su da shi ba ya kwace abinsa خيرا منها اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Ubangiji ya san da zuwanka Kamal aboki. Mun yi rashin ka Kamal aboki, Allah ya ji kanka. Amma ban da ni haƙuri ba wani gatan da za ni masa. Ka gan sa abin da hautu da kake za ka bi samu. Allah yau. Kaman zabo ga. Abokina daga ina? Abokina? Na ne? Ana tafiya kamar da ɗaya. Ya shiga daji. Ya shiga daji ya yaƙi. La'ila. Abokina. Haka agai. La'ila. Kai mutumi na kwana biyu ne kwakwalwa ta ba ta kawo komai. Wanda ranga bacci da ko ta yi fresh. Haka gani bane. Yau ma ya ɗaya na kwanta yamma haka. Rike ta baki zashi na yana bude tunin shi. Ne gaske biya ko dala. Wanda kai wani mutane ba a iya musu. Abin komai rayuwa a wuya ke. Dole wata baby yar bara ban sa mata ba ku fada mini gaskiya zan sa muku adda zan sa muku sara zai sa miki hannu zai sa miki baki Kamalu sai ka mutu Kamalu dan Allah kar ka mutu dan Allah Kamalu dan Allah kar ka mutu ka wani wallahi ka Zarailu ya zo Kamal, na gana ta gumi yake da hankali Kamal. ba dole ne tagumi ba, an turo mu duniya ibada mun bayyana comedy. Hai da ba. Allah to sai rijiyar akwai dawo mai. Allah aka hada kwati ido na ƙara kira na yanzu wallahi. Buga ki Aro gama. Ba a yi haka saboda ka san menene shi sha'ani. Ka ga dauke wani mana ka gansu nan ba. Ku wanda ma ka tu. Shi sha'ani rayuwa yadda yake ka gane. Ka sai nawa kuka siya? Bari saboda shi wannan irin wannan kamata ya mu siya. nawa kuka siya? Me za mu siya? Mu na mu. Ko dan gaban akwai irin wannan ta a kira mu Yanzu
baby zan ta baby ba ku fada mini zan sa muku adda Allah ba ku ganta ba wata baby yar bara ban sa muku baby ba ku fada mini gaskiya zan sa muku adda zan sa muku sara zai sa miki hannu zai sa miki baki